banza ta fadi. Alƙur'an banza ta fadi. Dama an ce arziki kashi ne. Kana tafiya ma ka tako shi. Bari in kira wannan ga yanzu. Ya mai labari. Za ka ji ko me ke cewa? Hello? Yawa Zuguri. Na'am. Na ce da Allah wannan wayar ta abokin ne naka iPhone 17 tace ko? iPhone 13. iPhone 14 ko? Lafiya? Ta kai nawa? Ta kai nawa bai faida? Hada mu da shi. Ya ce ya tsinci wani abu ni dai bai faɗi min komai ba. Ka ji a baki. Hello ya. Barka. Na ce ya wayar ka. Ta kai nawa? 370. 370 ba? To dan ƙara ma 200. Kai haba. Alƙur'an. Na saida maka. Alhamdulillah. Yaushe za ka kawo kuɗin? Yanzu yau nan ma. To da Allah kai sauri. Bari in duba an ga abin da na samu. In na gama ban kira ka yanzu nan. Samu magani. Okay to shikenan. Karba. Ai ni na wari ai. Mala yanzu na yadda shi yanzu ka gani yanzu na da yadda shi ai kana aka daga gida ba wani ya aiki bari ma irga ko baka taba Malam nagode Allah saka da alkhairi nagode malam nagode Zuburi ya Allah kira mana wannan gaya da Allah ya samu ya kawo kudin nan ba MG kenan go kira shi an kudin nake so faka wallahi MG. The MTN number is currently switched off. T. Charge later.